Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau za mu kawo muku hirar da aka yi da Hadiza Gabon, jaruma a masana'antar Kannywood. A hirar da aka yi da Hadiza Gabon, ta bayyana cewa an haife ta a ƙasar Gabon, ta zauna kaɗan a can, sa'annan ta dawo gida. A hira da aka yi da ita, ta bayyana cewa iyayenta asalinsu 'yan Najeriya ne. Ta bayyana cewa iyayenta 'yan jihar Nasarawa ne. An tambaye ta da ba ta jin Hausa, amma ya aka yi yanzu ta goge tana jin Hausa sosai. Ta bayyana cewa kasan lokacin da na zo Najeriya, na zauna a Kaduna. Ta ce ta zauna a gidan marayu da ke Nasarawa Kakuri a cikin jihar Kaduna. Ta ce ta zauna kimanin shekaru 2 zuwa 3, a nan ne ta koyi Hausa. An tambaye ta to rubutawa take yi ko karantawa ne take. Ta ce a'a, a gidan akwai marayu sama da 100. Ta haka a gidan ta koyi yaren Hausa. Ta ce daga nan ne kuma sai ta shigo Kannywood. So kuma daga nan kuma sai na shigo. To kice dan dole. Na shigo Kannywood, da na shigo Kannywood kasan kullum za a baka script, za ka karanta, in baka gane abu ba za a gaya maka da kalma haka yadda za ka faɗe shi. So sai ka zo a hankali. An tambaye ta ina ta yi firamare sakandire. Ta ce a garinsu a Gabon. An tambaye ta wai da gaske ne kamar yadda mutane suke magana, ai Hadiza tana da kuɗi ne da ita. An tambaye ta da gaske ne haka ne, sai ta yi murmushi ta ce akwai dai rufin asiri. Ta ce kasan in mutum yana da ƙiba kama yake da mai kuɗi. Ta ce akwai dai na abinci. Amma in ni da kai muka fito yanzu sai ka ji ana ce mini Hajiya, ba a ce kai ba Hausa ce kuma ba sa magana fa Hadiza. A'a wallahi. An tambaye ta an ce Hadiza, an ce ba kya ɗaukar raini, da an taɓo ki za ki tafi garin buga dambe ko kuma ki sa a ɗaure mutum. Me yake faruwa ne? Ta bayyana cewa ta ce tana ga yarinta ne, amma a yanzu ta gane cewa mutum ya zama mai haƙuri a koda yaushe shine. An tambaye ta an ce yawanci idan suka samu ɗaukaka, yau a gansu suna wancan ƙasan, gobe a gansu suna wancan ƙasan. An tambaye ta an ce meye sirrin yawon nata. Ta bayyana cewa ta ce ai daga wata ƙasa ta taso ta zo Najeriya. Ta bayyana cewa ita tana son tafiye-tafiye tun tana ƙarama. An tambaye ta to wani irin darasi take ɗauka in ta yi tafiye-tafiye. Ta ce kasan an ce tafiya mabuɗin ilimi. Ta ce darasi da take ɗauka duk sanda ta yi tafiye-tafiye. Ta ce hakan zai baka dama ka iya zama da kowa kuma ka fahimci mutane a yadda mutane suke, kuma a yadda rayuwa take. Ta ce hakan zai baka dama ka iya sanin abubuwa da dama. Ta bayyana cewa abubuwa da dama idan ka yi tafiya za ka samu ilimi a kai. An tambaye ta menene babban ƙalubale da ta fuskanta kafin ta kawo wannan matsayin. Ta ce matsalan da ta fuskanta, ƙalubalen da ta fuskanta shine koyon yaren Hausa. Da aka tambaye ta wani irin nasarori ta samu, ta bayyana cewa ta samu nasarori da dama. Ta ce nasara ta farko, mutum ya samu soyayyar mutane.
Ya ce ɗaukaka ma da ta samu shi ma babbar nasara ne. Kina da ɗimbin mabiya a social media. Yeah. Ina ma ni ne, me ya faru? Na daɗe fa. To ai mun ga muna ta yi shekarar da Allah na daɗe, it's not like tare da mu aka fara Instagram.